wannan kauna da aka nuna da kuma jajircewa da aka yi na wanda gayyatar mu shigo cikin wannan al'amari ta al'umma, wannan ba shakka abun mu gode muku ne, saboda an taka ne da gadon mu sa aka yi haka. Sannan duk mutumin da aka masa gayya akan abin da zai iya ko kuma da zai iya yake da abin yi akai, to wajibi ne ya amsa wannan kira. Don mutum ya kasa amsa wannan kira da akwai babin cin amana a ciki, ba don iyawa bane. Kamar yadda watakila dai mai sauraro ji wajen gabatar da shirin, inda Dr. Umar Ibrahim Nateko, wanda ake makira kan siyasar matsabar Bauchi a tarayya shekara 2027, ya ce ya amince da kiran da ake mai lokaci yayi. Yayin da wani taro da aka yi, Dr. Umar Ibrahim Nateko shine fara jawabi. Wannan kauna da aka nuna da kuma jajircewa da aka yi na wanda gayyatar mu shigo cikin wannan al'amari ta al'umma, wannan ba shakka abun mu gode muku ne, saboda amintaka ne da dadin mu yasa aka yi haka. Sannan duk mutumin da aka masa gayya akan abin da zai iya yau kuma da zai iya yake da abin yi akai, to wajibi ne ya amsa wannan kira. Don mutum ya kasa amsa wannan kira, to akwai babin cin amana a ciki, ba don iyawa bane. Don magabata sun ce duk al'amari na rayuwa gaba daya ba a iyawa, ba a gamawa, kuma ba a yabawa. Amma dai bisa wannan zato da ake mana kyakkyawan zato, to lallai ba shakka muna roƙon Allah ya shigo mana ciki, mu iya gurgurun iyayenmu, mu kuma ya bar zamu ya kan gurguru cikin ikonsa. Waɗannan mutane suka taru na karamar hukumar Bauchi, ciki da waje da wajen gari, to duka dai waɗannan gundumomi guda 12 muna muku maraba a nan wajen, muna kuma godiya da samun zata da aka yi. Kuma ku ɗauka wannan al'amari namu na duka, to ba shakka na aminta na yadda da kiran yadda aka yi, kuma dan tsaya insha Allah a gargashin karamar hukumar Bauchi, kujeran wakilcin tarayya na Abuja, wato House of Representatives kenan insha Allah. Mai yiwa daga bayan dama ya samu, za mu dawo mu sake tofa wani abu, amma babban al'amari dai shine godiya da jinjina muke muku bisa wannan amintaka da aka mana. An saurari Dr. Umar Ibrahim Nateko. Gimbiya Harira Garba ita ce shugaban mata na tafiyar siyasa shi. APC Progress APC. To Allah ya ba mu sa'a. Gaskiya na ji daɗin wannan taro, saboda ubangidanmu ne, kuma mata sun yi kaɗan a wannan mitin ɗin, saboda mu mata a Bauchi Local Government mu yi iyakacin kokarinmu, ba gudu ba ja da baya, saboda mun daɗe muna tura moto yana tafiya yana barin mu. Amma insha Allahu a wannan tafiyan kowa ya fito ya bada gudumawansa, ya yi iyakacin kokarinsa, ya ga cewa mun kai gaci. Babu sanya, Nateko namu ne, kuma Nateko mai adalci ne, zai yi da matasa, zai yi da mata, zai yi da safi, zai yi da sarakuna, zai yi da kowa shi na kowa ne. Ba wani zancen cewa a'a ba zan ga wani ba, a'a kare a kofar gidansa ko wayewa, duk ba ruwan shi da wannan. Saboda haka mu fito mu yi da gaske ba da wasa ba, mu ga cewa mun kawo tafiyan nan ta kai ga Allah ya ba mu sa. Bayan jawabin Gimbiya Harira, sai Haruna Abubakar sarkin yakin Harɗan Bauchi. Wannan karo Allah ya kawo mu wani dama da Allah ya sa ya amince zai shigo cikin wannan hidima. Amincewarsa ba ƙaramin abu ne mai daɗi wa mutanen jihar Bauchi, musamman mu mutanen Bauchi Local Government. To yanzu ga dukkan alamu Ubangiji Allah ya karbi addu'ar mu, mutane irinsu. To kamar yadda kuka sani, babban abin da dama muke so mu ji a gunsa shine yadda da kiranye da aka yi ta yi. A baya mutane da ƙungiyoyi sun yi ta samun mu, sun same shi yadda da wannan kira da suke yi. To yau ya fito da kansa ya faɗa a gaban ku 'yan jaridu da kuma wasu wakilai na gundumomi da Allah ya sa suka samu zuwa, ya yarda cewa zai tsaya wannan takara. Wannan bayani magana ne wanda ya fito daga bakinsa, ba wai ba ne. Saboda haka muna godiya kwarai, kuma aikin namu ne ba nasa ba ne. Mu ne muke bukatan canji, mu ne muke bukatan mutane na gari su wakilce mu, to aikin ya zama namu. Insha Allahu ba da jimawa ba za mu samu lokaci a kira wakilai da masoya da 'yan uwa, a gane cewa irin wannan tafiya ne na kowa da kowa. Ana bukatan ɗan uwa ya shigo
ana bukatan makwabci ya shigo, ana bukatan wanda aka yi makaranta tare ko aka yi kasuwa ko aka yi aiki ya zo ba da gudunmawansa. A nemi yardan Allah a ciki, a kuma yi biyayya ma tsari na doka da tsari na jam'iyya wajen neman wannan kujera. Saboda haka mun gode kwarai waɗanda Allah ya sa suka zo wannan wuri, muna musu godiya. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. To sai a biyo mu cikin shirye-shiryenmu da za su zo nan gaba don jin ƙarashin jawaban da aka yi.